ورد فينا والرياحين وينشر الهدي إيمانا وموعظة wannan bayani da zan yi mai da martani ne ma shekau 2019 a shekau yayi bayani akan cewa shi a shirye yake ya aiwatar da duk wani abin da bai da kyau mu kuma mazauna garin biyu ne matasa yan gora civilian JTF kenan muna da vigilantes wato yan baka mu ga sojojin mu ga yan hisba duk sun fito muna wannan jeji mun fito muna aiki ne sa'annan muna neman su shekau bayani da zan yi maka rannan kai wani magana akan shugaba Buhari to shugaba Buhari ya fi karfin ka ya wuce inda kake tunani shugaba Buhari ba mutumi ne da wanda zaka yi wasa da shi ba sa'annan idan kana cin kasa to kake yayi ta shuri shugaba Buhari ya fi karfin ka shugaba Buhari ya fi karfin ka shugaba Buhari ya wuce wasa shekau mun fito yau muna neman ka idan kana ji ka fito idan kana ji ka fito idan ka shirya shekau ka fito mu mun shirya idan ka shirya wa mutuwa mu jiranta muke yi idan kana ji ka shirya dan Allah shekau ka fito shekau wallahi in ka fito zan yanka ka wallahi zan yanka ka wallahi zan yanka ka wallahi shekau zan yanka ka da hannuna zan yanka ka wallahi shekau da hannuna zan yanka ka ka fito kana ji kana da runduna rundunan ka na banza masu tsoron karan bindiga mu ba ma tsoron karan bindiga idan ka shirya mu mun shirya mu haɗu a daga assalamu alaikum